Barka da shigowa wannan tasha ta Bin Adam Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan muna roƙonka da ka danna alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawa. A haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar maka. A bidiyoyinmu muna kawo abubuwan da suka shafi ɓangaren waya da kuma kwamfuta. Waɗannan abubuwan suna taimakawa sosai. Saboda haka ne ma wasu suka ce bari su tambaye ni akan yadda za su yi resetting ɗin wayarsu. Mutane da yawa maybe wayarsu ta cika suna so su goge komai da yake kan wayar. So a wannan bidiyon shi yasa muka ce bari mu yi shi domin mu taimaka waɗanda suke son yin wannan abu. So za ta iya yiwuwa ko wayarka ta shiga locking kana so ka cire ta, so wannan abin shi ma zai taimaka maka sosai. So hanyoyin da ake amfani da wannan resetting ɗin guda biyu ne. So amma a yanzu nuna mana hanya wacce ake yi ta cikin waya wanda misali ba sai irin ba security nan ba, so wannan hanya za ta taimaka. Shi kuma ɗaya procedure ko da waya tana cikin security shi ma za ka iya cirewa. Yanzu zan fara da hanya ta biyu idan wayarka tana kashe. Da zarar ka kashe wayarka, misali idan wayarka tana kunne za ka fara kashe ta, shine hanya ta farko kenan. So da zarar ka kashe wayarka sai hanya kuma ta biyu. Hanya ta biyu shine za ka yi long press na hold on na kamar volume up da kuma power on wayarka kenan. So aka haɗe su tare sai ka danne, sai kai select recovery mode. So a nan list da aka nuno maka za ga inda aka sa recovery mode sai kai selecting a kansa. Da zarar ka yi select recovery mode za ka ga inda aka sa factory reset. So shi za ka yi ko ka ga an sa wipe data factory reset. So sai kai clicking a kansa. Da zarar ka yi clicking wayar da kanta za ta yi rubutun. So ka goge komai da yake kan wayar, ba za ka samu komai ba. Sai hanya ta farko da na faɗa kuma ita ce wacce za ka yi a cikin wayarka. Misali wayarka tana kunne za ka shiga inda aka sa setting, sai ka shiga setting. Daga zarar ka shiga setting za ga inda aka sa system, sai ka yi clicking a kansa. To kamar yadda kuke gani za ka ga inda aka rubuta manual reset ko kuma reset option. So sai ka yi clicking a kai. Reset option yana ɗauke abubuwa da dama. So nan za ka iya resetting ɗin wifi da mobile da kuma bluetooth ɗin wayarka. Misali bluetooth ko wifi yana baka matsala ko network ɗin wayar yana baka matsala, so aka iya resetting ɗinsa ta wannan procedure. Nan sai ka sa pin ɗinka sannan dole za ka yi. Idan kuma ba pin kawai za ta maka resetting direct. So aka iya dawo baya. Idan ka dawo baya kuma sai ka nemi inda aka sa erase data ko so factory reset. So shi wannan shine zai goge komai na kan wayarka.